Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kasar Chadi. Gamayyar haɗin kan ƙungiyar masoya da almajiran S.A.W da ke ƙasar Chadi suna farin cikin gayyatar ɗaukacin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa halartar gagarumin Maulidin Annabi wanda aka saba gudanarwa duk shekara. Za a gabatar da wannan maulidi ne wannan shekara idan Allah ya yarda ranar Asabar 22 ga watan Jumada Ula na shekara ta 1446 wanda ya daidai da 23 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. Za a fara gudanar da maulidin ne da misalin karfe 8 na daren wannan rana bayan sallar isha'i a kofar gidan babban sha'iri mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wato Sayyidi Abubakar As-Siddiq a unguwar Mursal da ke babban birnin Anjamaina a kasar Chadi. Taron zai samu halartar manya-manyan shehinai muƙaddamai zakirai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama na ko'ina daga sassa daban-daban a ƙasar Chadi. Halartar wannan taron zai ƙara taron kwarjini da martaba da mutuntawa. Saƙon gayyata daga masoya S.A.W na ƙasar Chadi. Allah ya bayar da ikon halarta, amin. Ka zamo kamar titi zuwa gaba manzo.